zuga ki a dara harkin ya da zanen aurenki wai mai ya zuga ki a dara harkin ture mijin aurenki ai duk uban da aka tafiya ka ga ganin mu zai gani wani kan tiri a garin da ke ga wannan da gani ba kuwa ce da sabon zuwa cikin da sabon cikin zama sabon dauka kiga wa Allah kin kai wa Allah ya mada kinga juyo ga Baba, ashe dama abin da ake gaya min gaskiya ne? kawura na ji da kyau tarihin ce zan mata nasiha ashe ke ce ya ala miki albarka yanzu gida za ki je Kai, ya Rasulullahi baba dama abin da ake gaya min gaskiya ne? kuma ka Allah haka kadare wannan idari lazim ya Allah Allah ita biya nan ita yanzu kai me kaki nan da hanyar gida ta sai biyo ta nan munafunci ne kaki nan ungwar in bar da gulma da munafunci gwan me kaki na ungwar na haka muka tsaya muna kama ruwa kuma kin zo kin mutu ji nake wasu yara ne marasa jin musu nasiya Allah ya taimaka ya wuce waje na kina da hankali yanzu ki tafiya babban abin ma nan na zo ki an yi batan wata ta yi mana ta yi kuka mana no